Ƙawar matata zan aura kashi na 8. Rafi'a takan yi murmushi ta ce, Ni kan ba ni da matsala akan abin da Ubangiji ya halatta. Ni'ima kishi kafirci ne, shi yasa nake roƙon Allah kada ya jarabce ni da zazzafan kishi da zai hana ni yi wa mijina biyayya, kishin da zai sa ni yin shirka, kishin da zai hana ni haɗuwa da Allah salin alin. Ina roƙon Allah in dai yayo ni a wannan sawun, to ya ƙaddara min mutuwa kafin na yi aure, don ba na fatan na zame wa mijina fitina masifa kuma bala'in rayuwarsa. Tsaki Ni'ima takan yi ta ce, ai sai ki banza mara sanin ciwon kai, yo akan me zan yi addu'a Allah ya rage min kishi, bayan kishi ado ne ga mace. Ni fa ko akan kishi da Yusra ma bugawa zami, mai ƙarfi ya kwaci kansa, kuma wallahi dan na kashe kishiya ba zan taɓa nadama ba, dan na san ita ma ba so na take yi ba, da za ta samu dama za ta iya kashe ni, to da ka bari a kashe ka gara kai ka fara kashewa. Yanayin Rafi'a ba ta musu balle jayayya, hakan yakan sa da ta ja ta gane ima ta kafe akan ra'ayinta sai ta kyale ta. Abin da ta ɗauka wani abin halitta ce baka isa canza mutum ba. Haka watanni suka yi ta turawa, tafiya na tafiya har shekaru, saura wata 7 kandinsu aka sa auren Rafi'a da Yasar. Murna gurinsu ba a cewa komai, Yasar kusan yanayinsu ɗaya da Rafi'a. Shi ma sanyi ne da shi, yana nuna mata madarar ƙauna mai mantar da zuciya damuwa, kullum suna tare, babu abin da yake raba su uku sai bacci. Wani lokacin suna zaune sai kawai Ni'ima ta kama kuka, idan suka tambaye ta sai ta ce tana tunanin ranar da besti ɗinta za ta tafi ta barta ta kwana ta yi ne ba ta ganta ba. Ita ma Rafi'a sai ta kama kuka, abinka da kuruciya ta sha samun Yasar ita da shi ta roƙe shi ya aure su biyu. Yakan yi dariya ya ce, ba ki da hankali yarinya, ni ba mijin mace biyu ba ne, kuma ko zan ƙara aure, Ni'ima ba ta yi min ba. Ba na son farar mace, sannan ta cika son jiki da rakin masifa, ke ni fa har tausayin mijinta nake. Akan haka wai yana kushe bestinta, akwai lokacin da sai da suka yi sati 3 ba sa magana. Har sai da manya suka shiga abin saboda ita Rafi'a ta matsalar kafiyar masifa. In dai aka sake ta furta abu, to komai wuyarsa sai ta yi, shi yasa iyayenta suke taka tsantsan da furcinta. Dama Hausa sun ce muskilin mutum wuyar sha'ani gare shi, shi yasa yawan mutane suke cewa ta fiye jin izza kamar wata 'yar sarki. Wasu su ce don tana da kyau ne take wulakanta mutane. Wanda a zahirin rayuwa ma ta gaske ta fi Ni'ima sanyi da sauƙin hali, kowa talaka da mai kuɗi nata ne, sai dai in taku ba ta zo ɗaya ba, amma da ke ba ta da magana sai aka fassara ta baibai. Lokacin da suka gama exam suka yi kandi an sha shagali, iyayensu suka shirya musu fati, sannan Yasar ya shirya musu wani, lokacin bikinsu saura wata 5. Ita Rafi'a ba ma abociyar son zama babu bawa brain aiki ba ce. Hakan ne ya sa ta zaƙulo wata makarantar amare ana koyar da girke-girke da kwalliya da tarerayar miji. Da murnarta ta zo ta faɗawa aminiyar tata, aikuwa Ni'ima ta sheƙe da dariya ta ce, Cap, kina da aiki, ki ce in nayi auren ma wahala zan yi, da har zan tafi wani koyon kula da miji da girki, wallahi ba zan iya ba, ke ma ki zauna ki huta abinki, girki ko kuku yayi, ai tareraya kuwa yanda ya koyan haka zan yi masa. Rafi'a ta so ta ja hankalinta amma ta ƙi, jikinta a sanye ta je gida take faɗawa Anti Murja. Ta ringa rarrashinta ta ce, an ce sai hali ya zo ɗaya ake abuta, amma ku naku halin ya bambanta, nisan ya yi yawa kamar misalin sama da ƙasa, kuma kun kasa rabuwa, ba za ku rabu ba, abin daga Allah ne kawai, ki bari zan faɗawa abbanki, ya biya muku, idan ya biya ai dole za ta je. Haka kuwa aka yi, Abba ya biya musu, amma Ni'ima ta ƙi zuwa. Sai ma ta kwanta ta ce ba ta da lafiya, ita kuwa Rafi'a ta ringa zuwa makarantar tata, tana ɗauko darsanta, sosai take kwashewa, abin gwanin ban sha'awa. Idan ta zo gida ta yi ta practice, Ni'ima tana mata dariya tana cewa, wallahi an ma rena muku hankali, yo wannan abin za a koya min, tab kina ruwa. Ita dai ba ta kula ta, sai da ta yi wata 3 tana training ɗin sannan aka yaye su. Aka ba su certificate har da gift saboda tana cikin ɗalibai masu hazaƙa na shekarar.
Shirye-shiryen biki ya kan kama suna ta tsare-tsarensu, ya rage saura sati 6. Tafiya ta kama Yasar za su je ɗaurin auren abokinsu Jos. Da zai tafi ya zo suka yi sallama, da ƙyar suka rabu, hakanan duk jikinsu a sanye. Da ke yamma ce lokacin suka tafi wajen 7 na dare. Mahaifin Yasar ya kira Abba a waya, take Abba ya miƙe yana salati, inda kowa da ke falon ya miƙe suna tambayarsa menene. Cikin kiɗimewa Abba ya ce Yasar ne suka yi haɗari, ya karye a wuya, yanzu haka ma suna asibitin garin nan. Ai bai rufe baki ba, Ni'ima da Rafi'a suka saki wata ƙara, ita dai Rafi'a zubewa ta yi a gurin matsayin gawa. Aka kinkime ta suka fita asibitin da Yasar ɗin yake. Suka je aka kai ta wani ɗaki, suka fice suka nufi emergency cikin motar su huɗu, shi kaɗai Allah ya karɓi rayuwarsa. Wayyo, zo ku ga kuka gurin Ni'ima na tausayin aminiyar tata da ta ɗauki so da ƙaunar duniya ta ɗora wa saurayin nata. Tana kuka tana cewa, mutuwa, wayyo mutuwa, me yasa kika yi mana haka? Me yasa kika ɗauke wa bestina mijinta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allahumma ajirni fi masibati wa akalibni khairan minha. Kuka take mai tsayawa a rai. Daidai lokacin Rafi'a ta fito a guje, ta nufo gurin, ganin yadda kowa yake kuka, yasa ta runtumawa ɗakin a guje ta nufi inda su Abba suke. Lokacin an janyo zani za a rufe masa fuska, ta fusge zanin, ta saki wata ƙara tare da faɗawa jikinsa. Hawayenta suna malala, tana jijjiga shi tana cewa, Yasar ka tashi, ba na son wasan nan, dama ka saba idan muna hira ka kwanta ka ce mun ka mutu, na faɗa maka ba na so, ni ba na so, wayyo Yasar ɗina, kada ka tafi ka banni, wallahi yau zan faɗa maka kalmar da ka daɗe kana cewa na faɗa maka na ki faɗanta, ina son ka dan Allah ka tashi. Likitan ne ya share hawaye ya ce, Baby sai dai haƙuri, Allahn da ya baki ya karɓi abin shi. Daga gadon ta silale ba ta sake sanin inda take ba, sai bayan kwanaki 3 ta farka, ta ga Ni'ima kusa da ita, sai kuka take, ta tashi a firgita ta ce, mafarki ne ko Ni'ima, Yasar ɗina yana nan ko? Kukan Ni'ima ne ya ƙara tsananta, ta ce, ya za mu yi da wannan ƙaddarar, haka Allah ya so Rafi'a, kina da tawakkali da dangana, don Allah kada ki bani kunya, ki ɗauki wannan ƙaddarar da hannu biyu. Allah ya fi mu sanin abin da yake nufi da ya ɗauke Yasar, na tabbata zai yi miki zaɓi mafi kyawun kyau, mafi alkhairin alkhairai. Runguma juna suka ci kukansu ya ishe su, baki Rafi'a ta kasa buɗewa saboda zuciyarta a zalzalarta take, abubuwa da yawa suke tunkuɗowa daga zuciyarta. Suna son bakinta ya furta, idan ta furta kuma za ta iya ficewa ma daga musulunci. A hankali ta fara furta astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Kawai sai ta yi ɗif, sai shashshekar kukanta da yake tashi. Abba ne ya shigo, ya matso da sauri ya ce, Subhanallahi, kukan kuke yi, uwar manya, to ya za a yi, sai dai haƙuri, Allah na tare da ki. Shi kam Yasar ai ya dace, ya sami shaida, kuma ya yi mutuwar shahada, tasa ta yi kyau, saura mu, Allah ya sa mai kyawun ƙarshe irin nasa. Janyo ta yana share mata hawaye, yana bubbuga bayanta. Da ƙyar da taimakon Ni'ima suka samu ta yi shiru. Ni'ima ta haɗa mata shayi ta sha kaɗan, ta ba ta magunguna ta sha. Dat da Abba suka zo suka tafi da su, suna ta yi mata nasiha. Hakan ce ta ɗan sanya zuciyarta sanyi, amma tukukin mutuwar yana ƙasan ruhinta. Wannan dalilin ya sa ta ci alwashin ba za ta ƙara son wani namiji ba a rayuwarta, balle ya tafi ya barta. An daɗe sosai kafin Rafi'a ta saki jikinta ta ci gaba da rayuwa kamar kowa. Kyawunta da nutsuwarta ya sa take samun masoya ta ko'ina, ita kuma ta yi kicin-kicin, ta sanya shuni da tabo, ta liƙe idanta, ta ƙi kallon kowa, ta ƙi sauraron kowa, da ke auta ce babu wanda ya matsa mata. Duk da abin yana damun Abba sosai, ga aminiyarta da samarinta tana sauraro, amma ita ko samarin Ni'ima ba ta kulawa. Duk wanda ya zo sai dai ta ce ta gaishe shi. Ƙarshe ta dage, aka sama mata admission a ATBU, ta fara karatun medicine. Ita kuwa Ni'ima da ƙyar saboda Rafi'a ta yarda ta fara diploma a mass communication, shi ma don ta rasa tsayayyen saurayi ne.
Yawancinsu 'yan shan minti ne, sai dai su zo su lallaɓe ta, su matse ta su tafi, sai da suka yi kace-kace da Rafi'a akan hakan, sannan ta haƙura ta daina kula su suka dukkufa karatunsu. Da yake ta ga ɓacin ran besti ɗinta, abinda bata taɓa gani ba tsawon rayuwarsu, yasa ta shiga taitayinta ta mayar da hankali a karatunta. Ashe dama tana da ƙwaƙwalwar, iskanci ne ke hana ta karatu. Da gatan da ta ga idan bata iya ba, Rafi'a za ta koya mata. Yanzu Rafi'a ba ta zama kullum sai ta je cikin gari Bauchi daga Azare ta dawo. Sai kaɗaici ya fara damunta, ta zauna ta yi zugum tana tunanin wata ranfa rabuwa za su yi, kowace ta tafi gidan mijinta. Haka suka ci shekara ɗaya, suka ci biyu. Ni'ima ta gama diploma ɗinta, ta yi sa'a kuwa ta samu point mai kyau. A lokacin ne karatun Rafi'a ya fara zafi, hakan ne ta saka ta yanke shawarar komawa cikin makaranta da zama, saboda tana cinye lokacinta a go and come. Sannan ga surutun Ni'ima ya fara isarta, kullum maganar ta aure. Shi yasa ta sa Abba ya kama mata hayar hostel, ya zuba mata komai da komai, ta koma can da zama. Amma duk weekend tana dawowa gida idan har ba lokacin exam bane. Babban abin da yake damunta shine yawan mugun mafarkin da take yi da bestinta da wani mutum da bata ganin fuskarsa. Kullum mafarkin baya zuwa mata da siffar alkhairi. Da farko takan ɗauka shirme ne na mafarki, amma da abin ya ta'azzara sai take faɗawa Abba. Shine yake cewa da ita mafarkin shirme ba a riƙe shi gaba ɗaya. Dole ya kasance an manta da wani ɓangare nasa, ko an manta shi gaba ɗaya. Yakan ce ta dage da addu'a Allah ya rangunta ƙaddararsu. Tabbas mafarkin da abin da yake nuna mata zuwan shi. Dama akan samu haka in dai mutum ya kasance mai taƙawa da miƙa lamura ga Ubangiji, to Allah yana yi wa wasu liɗifi na nuna musu abubuwa da za su faru gaba a mafarki domin su roƙe shi sauƙi da rangwame. Wannan dalilin yasa ta ƙara matsakaimi wajen roƙon Allah sauƙi, rahama da taimako cikin kowace kaddara mai kyau ko akasinta. Suna tsaka da kakar exam ne, lokacin tana level 300. Ni'ima ta kira ta da murna, suka gaisa ta ce, "Albishirin ki besti." Amsawa ta yi da zakuwa, ta yi dariya sosai ta ce, "Na kusa zama amarya. Shekaran jiya Sarki Ahmad Wakil ya kawo wa dad ziyara, shine ya ganni. Bayan ya tafi ya kira dad yake ce masa idan bai yi min miji ba yana so ya ba wa ɗanshi Prince Jafar Wakil aure na. Wai shekarunsa sun yi nauyi 36, amma ba ya da niyyar fitar da mata. Duk an gama nuna masa 'yan matan dangi ya ce ba su yi masa ba. An ce ya kawo sama da shekara, ya ƙi cewa komai. Har 'ya'yan abokai sarakai duk ya kai shi ya gani, duk ya ce ba su yi daidai da test ɗinsa ba." Numfashi Rafi'a ta sauke cikin murna ta ce, "Alhamdulillah, ranar da muka daɗe muna jira ta zo, amma ke ɗin kin yi masa?" Murmushi ta ce, "To gani nan dai, ya zo jiya da daddare, yana gari, ya zo weekend, amma ko 5 minutes bai yi ba ya tafi, kuma bayan gaisawa ko kalma ɗaya bata shiga tsakaninmu ba. Sai da zai tafi ya bani 100K, wai na sa kati. Ke kin gan shi kuwa? Haɗaɗɗen gai ɗan gayo, ga data a hannunsa. Motar da ya zo da ita ma jiya naga an sa tallanta a JAA Lifestyles, 60 millions. Kin ga kuwa ai zan fanta mako?" Rafi'a ba ta fiye dariya ba, sai dai murmushi, amma kalaman ƙaurata ta sai da suka bata dariya. Ta ce, "Kullum burinki a kuɗi ya ƙare kamar wacce kika tashi da haushin talauci. Me yasa ne Ni'ima? Ki bari don Allah, kuɗi ba su da wani muhimmanci a aure, soyayya ta fi komai. In dai da rufin asiri, ci da sha da sutura da gurin zama. Majority na mata tunanin kuɗi su ne jin daɗi, shi ne ke wahalar da mu. Ban ce kuɗi ba abin so ba ne, a'a, ni ma ina son su, amma ba na so su zama abin duba a mizanin auratayya. Ki auri mutum domin Allah da kuma cancanta, besti, kuma kada ki auri mijin da baya son ki, ki auri wanda yake son ki. Idan kin ji kina son dole sai kin aure shi, to ki yi ƙoƙarin koya masa son ki ta hanyar kwaɗaita masa kyawawan halayenki. Kwakwalwar namiji tana da faɗi, amma zuciyarsa jaririya ce. An halicce ta da son mai rarrashinsa, da faranta masa. Yana son tarairaya da tattali, uwa uba haƙuri, domin soyayya da rayuwar aure ta fi komai buƙatar haƙuri. Besti, ina taya ki murna da samun irin mijin da kike so. Allah ya daidaita,
ya sa ki zama tauraruwa a zuciyarsa, kuma ya baki ikon kula da shi. Numfashi ta sauke ta ce, amin sarkin wa'azi, idan Sweet ya zo, zan ba shi labarinki da nasiharki gare ni, ki har rikodin na yi fa zan kunna masa. Murmushi Rafi'a ta ce, ba kya girma, ba kya rabu da shirme, ki gaisar min da angonmu, ba zan dawo ba sai na gama exam. Sallama suka yi suka aje waya. Rafi'a tana jin farin ciki bestinta za ta yi aure, amma idan ta tuna rabuwa za su yi sai ta ji hawaye ya wanke mata fuska. Washe gari Ni'ima ta kira ta faɗa mata magana fa ta girma, har an sa lokacin biki wata ɗaya, amma angon ya bar ƙasar ba zai dawo ba sai ana saura sati ɗaya biki. Ta yi Allah ya sanya alkhairi tare da cewa saura practicing 3 su gama exam. Suna gama za ta taho su fara shirye-shiryen biki. Ni'ima ta ci gaba da cusa soyayyar Jafar a zuciyarta, shi kuma bai wani ƙoƙarin koyawa kansa son ta ba, kawai ya karɓe ta ne bisa tursasawar mahaifinsa, musamman Hajiya Fatsima da ta yi tsalle ta dire ta ce ba zai watsa mata ƙasa a ido ba. Da wani ido za ta kalli Hajiya Sahura ta ce ɗanta baya son ‘yarta. Wannan ya sa shi haƙuri daɗin daɗawa da roƙon da mai martaba ya yi masa na cewa kada ya bashi kunya, tunda yarinyar ta amsa shi ma ya haƙura, zai so ta a hankali, tunda ba ta da matsala. Dole ya yarda da zaɓin na iyayensa, amma tunda ya tafi Cairo gurin ƙaninsa bai sake tunawa da ita ba, sai da ya ga saƙonta a WhatsApp voice ne a ƙasa ta rubuta masa, mijina buɗe ka ji abin da aminiyata ta ce min game da kai. Tana da hankali, ga ta da hangen nesa, ina son ta fiye da yadda nake son komai. Buɗewa ya fara saurara, jin sautin muryar sai da ya sa gabansa faɗuwa. Hakanan bai san dalili ba, ya ji ya kwaɗaitu da son ganin mamallakiyar wannan zazzakar muryar kuma ma'abociyar hankali. Zan dakata a nan, sai ku tara a shirinmu na gaba don jin ci gaban yadda za ta kasance. Muna godiya masu sauraro.